Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan bai kai hari ƙasar Siriya. Amurka ta damu kwarai da hakan, ta ce akwai dandazon sojojin Turkiyya akan iyakar Siriya. Sai dai kuma akwai abin da bata damu da shi ba. Ƙawarta Isra'ila ta jefa bama-bamai a Siriya, bama-bamai masu girma da suka haifar da girgizar ƙasa. Ko me yasa makwabtan Siriya suke kai mata hari? Shin hakan zai haifar da sabon yaƙi? Za mu tattauna duka wannan. A Canada kuma, Justin Trudeau na ci gaba da fuskantar matsaloli. Mataimakiyar Firayim Ministan kuma Ministan Kuɗi ta yi murabus, tare da bayyana kakkausar wasiƙar murabus ɗin nata a bainar jama'a. A Bangladesh kuma za ku ji cewa Yunus da tawagarsa suna ƙoƙarin sake rubuta tarihi. Ba sa son amincewa da rawar da India ta taka a wajen 'yantar da Bangladesh. Menene na'urar Starlink ke yi a Manipur? Me yasa manyan ƙasashen Turai, Faransa da Jamus ke kokawa da rashin kwanciyar hankali a siyasance? Ta yaya Ukraine ta kashe wani babban janar na Rasha a Moscow? Ta yaya kuma Argentina ta fito daga komar karayar tattalin arziki duk da manufofin shugaban ƙasar? Waɗannan su ne labaran da za mu tattauna da ku a yau, don haka ku gyara zama. Siriya na fuskantar barazana daga kowane ɓangare, kama daga Isra'ila, Iran da kuma nan ba da jimawa ba wataƙila Turkiyya. Rahotanni sun ce shugaba Erdogan na Turkiyya na yin wani yunkuri na gina dakarun soji a kusa da iyakar Siriya. Muna magana ne game da kwamandojin Turkiyya da kuma mayakan da ke ƙawance da Ankara masu riƙe da manyan bindigogi. Suna da matsuguni kusa da birnin Kobani da ke arewacin Siriya kuma tana da iyaka da Turkiyya. Amurka ta ce Erdogan zai umarci sojoji su mamaye Siriya nan ba da jimawa ba. Erdogan zai kai hari Siriya ne don kawar da Kurdawan Siriya. Kamar yadda kuka sani, Kurdawa kabila ce da ta bazu a yammacin Siriya. Akwai Kurdawa a Iran, a Turkiyya, a Siriya da Iraki. Kurdawan Siriya na samun goyon bayan Amurka, suna iko da yankuna da yawa na arewacin Siriya. Suna taimakawa Amurka wajen yakar ƙungiyar ISIS. Amma Erdogan ya ce su ma kansu Kurdawan 'yan ta'adda ne. A baya dai ya yi maganar fatattakar su daga kan iyakar Turkiyya, ya kuma yi magana game da samar da wani yankin raba gardama, wanda zai zama wani yanki ne wanda ba na kowa ba ne tsakanin Turkiyya da Siriya. Kuma yanzu tun da ya tura sojoji kan iyakar, akwai fargabar yin mamaya. A yau Erdogan ya karɓi bakuncin jami'an Turai, bai bayyana komai ba game da shirinsa, amma ya ce ba zai bari ƙungiyar ta'addanci na Kurdawa su karu a Siriya ba. Saurari abin da yake cewa yaƙin da ake yi da ƙungiyar ISIS da 'yan ta'addar Kurdawa da kuma masu alaƙa da su shine a jerin batutuwan da muka tattauna a zamanmu. Turkiyya ce ƙasa ɗaya tilo da ta yi galaba akan ƙungiyar 'yan ta'adda a doron ƙasa. Ita ce kaɗai memba ta NATO, don haka tabbas ba za mu ƙyale waɗannan ƙungiyoyi su haɓaka ba. Yanzu haka Kurdawa sun damu, kamar yadda wani babban jami'in Kurdawa na Siriya ya rubuta zuwa ga wani jami'in gwamnatin Amurka da aka saka yi sunansa. Ya ce yana son shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado ya taimaka musu. Ku saurari abin da yake cewa. Burin Turkiyya shine kafa ikon mallakar filayenmu kafin ka hau kan karagar mulki. Ta tilasta maka ka yi hulɗa da ita matsayin mai mulkin yankinmu. Kurdawa sun san cewa suna da rauni, sannan an riga an fatattake su daga wasu garuruwa na Siriya. Idan Turkiyya ta shiga fagen fama, abin zai ƙara taɓarɓarewa, shi yasa suka ruga zuwa ga Trump. Ko da yake Trump bai zama lalle ya taimaka musu ba, domin kuwa a shekarar 2019 lokacin Trump yana kan mulki, ya janye wasu sojojin Amurka daga Siriya, bai kuma nuna adawa da harin da Turkiyya ta kai ba. Kurdawa sun yi mamakin hukuncin da ya yanke a lokacin. Sun zargi Amurka da cin amanar su bayan shafe shekaru ana fafatawa tare. Yanzu dai ba a bayyana ko Trump zai sake yin hakan ba, amma ya yi wani babban jawabi ranar Litinin. Ya ce Turkiyya za ta taka rawar gani a makomar Siriya. Ga kuma abin da yake cewa. Siriya na da abubuwa da yawa ku sani. Akwai abubuwa da yawa marasa iyaka. Babu wanda ya san abin da zai faru da Siriya. Amma ina ganin a gaskiya Turkiyya za ta riƙe kambun Siriya. Ban tsammanin kun ji hakan daga wani, amma na ƙware sosai wajen iya hasashe. To amma ko Trump ya yi wannan maganar ne da ma'ana mai kyau, ko kuwa gargaɗi ne ga Erdogan? Kamar koyaushe dai Trump bai damu da fayyace aniyarsa ba, don haka a zahiri abubuwa ba su da kyau ga Kurdawa. Suna da gurgun shugaba a Washington, shugaban da ba shi da daɗi yana nan zuwa nan ba da jimawa ba.
ga kuma wasu fataken sojojin Turkiya akan iyaka. Ko mai sabuwar gwamnatin Damascus ke yi game da wannan dambaruwa? Magana nake kan ƙungiyar 'yan tawayen HTS ko kuma Hayat Tahrir al-Sham. Suke kula da Damascus a yanzu. Sun yi magana game da kafa gwamnatin haɗaka. To shin sun amince da wannan shiri na Turkiya? Saurari abin da mai magana da yawun 'yan tawayen yake cewa. Game da Kurdawa, suna ɗaya daga cikin ɓangarorin al'ummar Siriya, kuma muna matuƙar sha'awar ganin an kare wannan ƙabilar 'yancinta, domin zamanta a Siriya tushen ƙarfi ne ba rauni ba. Amma muna tabbatar da cewa ba za mu so a raba wani yanki na Siriya ba. Abubuwa biyu da ya kamata a lura da su ne, na farko dai 'yan tawayen suna son Kurdawa su kasance wani yanki na Siriya, amma na biyu ba sa son cin gashin kai na Kurdawa. Suna so a haɗe ƙasar a ƙarƙashin gwamnati ɗaya a Damascus. Amma hakan ya dogara ne da tsarin siyasa da kuma yadda ake haɗa kai da adalci. Amma sai dai matsalar siyasar Siriya ta wuce iya ta Kurdawa da Turkiyya, domin wasu ƙasashen yankin sun fahimci raunin Siriya, don haka suna sassakar ƙasar. Isra'ila ta kai masa hari mai girma wanda har sai da ta haifar da girgizar ƙasa. Ta nufi kadarorin sojojin Siriya ne a harin, wanda galibi na gwamnatin Bashar al-Assad ne. Har ila yau, Siriya na ƙara nutsawa zuwa tudun Golan, wanda a zahiri yankin ƙasar Siriya ne, wanda Isra'ila ta mamaye shi a shekarar 1967, kuma tun daga lokacin ya koma hannun Isra'ila. Bayan faduwar Assad, Isra'ila ta karɓe wani yanki na tudun Golan, kana tana aika ƙarin mutane zuwa wannan yankin. Manufar ita ce a ninka yawan al'ummar Isra'ila a tsaunukan Golan, wanda hakan na nufin ƙarin ƙauyuka kuma ƙarin ikon yankin. Tabbas Amurkawa ba za su soki Isra'ila ba, za su yi kururuwa ga Turkiyya, za su yi kashedi game da ISIS, amma ita kuma Isra'ila za ta iya jefa bama-bamai da za su iya haddasa girgizan ƙasa akan wata ƙasa mai 'yancin kanta, ƙasar da ba ma yaƙi take da ita ba. Kuma haɗarin anan a bayyane yake. Isra'ila ta ƙwace mafi yawan kayan yaƙin sojan Siriya, ta lalata musu jiragen sama, jiragen ruwa da makamai masu linzami. Turkiyya na neman shiga cikin arewacin Siriya, suna son ƙirƙirar yanki na daban. Kuma Amurka tana zaune a kudancin Siriya tare da sansanin sojanta. Abin da zai iya rage wa Siriya kuwa shine nakasassun sojoji, yawan har-hara ta sama da kuma makwabta masu mamayar ƙasa yadda suka ga dama. Wannan wani lokaci ne na yi ko ka mutu ga Siriya. Mutanen su na buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali bayan shafe shekaru ana gwabza faɗa. Maimakon a taimaka musu, ƙasashen da ke makwabtaka da Siriya sai ƙara ta'azzara lamarin suke yi domin su yi amfani da raunin Siriya. Wannan wani mataki ne mai hatsari da rashin da'a, wanda zai iya barin Siriya ta ƙara rugujewa da taɓarɓarewar tsaro. To yanzu bari mu juya zuwa Canada, inda ake fuskantar faɗuwar rana, amma a wani nau'i na daban. Rushewar Canada ta kasance kusa tare da Prime Minister Justin Trudeau. Trudeau ba shi da farin jini kuma ba shi da kima yanzu a Canada. Mabiya bayansa na shawagi ne a ƙasa da kaso 30 cikin 100. Yana gudanar da gwamnatin tsirarun mutane. Sannan yanzu kuma mataimakiyar Prime Minister Canada Chrystia Freeland ta yi murabus. Ta kasance ministan kuɗi ta Canada. Freeland ta gabatar da murabus nata a bainar jama'a tare da wata wasiƙa mai tsauri. Ta ce Justin Trudeau ya nemi ta sauka daga ma'aikatar kuɗi. Hakan ya faru ne a ranar Juma'a. Ta ce sun shafe makonni suna takun saƙa kan harkokin kuɗin Canada. Freeland ta ce ta so ta rage kashe kuɗi da kuma sarrafa giɓin kasafin kuɗi, wanda ya kai dalar Amurka biliyan 60. Manufarta ita ce biliyan 40, amma Trudeau bai barta ta yi hakan ba. Ya ƙi sarrafa kuɗaɗen gwamnati, don haka yanzu ta yi murabus. A cikin wasikar murabus ɗin nata, Freeland ta ce Canada na buƙatar ta shiryawa Donald Trump zai karɓi ragamar shugabancin Amurka nan da wata guda. Ya kuma yi barazanar sanya haraji kan kayayyakin Canada. Trump na iya sanya haraji da ya kai kashi 25, wanda zai lalata ɓangaren fitar da kayayyaki na Canada. Freeland ta ƙara da cewa da alamun Justin Trudeau baya tunanin Canada, tunanin kansa kawai yake yi. Trudeau yana shirin bada dala 250 ga mutanen Canada, waɗanda ke samun ƙasa da 150 kowace shekara. Wannan shiri ne don neman yardar jama'a. Na ambaci yadda Trudeau ba shi da farin jini sosai a kwanakin nan. Lokacin da ya fara aiki, kimar karɓuwarsa ga mutane ta kai kusan kashi 63 cikin 100. A watan Yuni na wannan shekarar ya faɗo da kashi 28 cikin 100. Don haka babu yadda za a yi a sake zaɓar shi kamar yadda abubuwa ke tsaye a yanzu. Canada za ta kada kuri'a a shekarar 2025 a ƙarshen Oktoban 2025. Don haka Justin Trudeau ya yanke shawarar fitar da wasu kuɗaɗe don biyan mutane don inganta shahararsa.
Trudeau yana kuma shirin yin wata barna akan wasu abubuwan da ba su zama dole ba, kamar cire haraji kan muhimman abubuwa na ɗan wani lokaci. Akwai kuma dokar Santa Claus da za ta ci dalar Amurka biliyan 1.6 a cikin asarar haraji. Duka wannan hargitsi ya zo a matsayin kyauta ne ga abokan hamayyar Trudeau. Prime Minister ya rasa iko, amma duk da hakan yana makale akan karagar mulki. Ya kasa kula da shige da fice na ƙasar, ya kasa kula da iyakoki, ya kasa kula da kashe-kashen kuɗi, hauhawar farashi ya kasa sarrafa shi, sannan kuma ga tsadar gidaje. Shugaban 'yan adawa na son Trudeau ya sauka daga kan karagar mulki. Haka ma sauran shugabannin adawa da ma waɗanda ake kira da abokai kamar su Jagmeet Singh. Shine mutumin da yake goyon bayan gazawar gwamnatin Trudeau, kuma shine ya yi kira ga Prime Minister Trudeau ya yi murabus. Gwamnatin Trudeau ta gaza, ya buƙaci ya samar da sabon zaɓe domin jama'ar Canada su zaɓi gwamnatin da za ta yi aiki, amma Trudeau ya ƙi yin abin da ya dace. Ya naɗa sabon ministan kuɗi mai aminci kuma aminin kud da kud. Tattaunawar da na yi da Prime Minister a yau ta ta'allaka ne gaba ɗaya akan ayyukan da muke son yi don tallafawa 'yan Canada game da rahusar kayayyaki, sai kuma barazanar haraji da ke fitowa daga gwamnati mai zuwa a Amurka, da kuma abin da ya kamata mu yi don kare tattalin arzikin Canada. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labaran duniya da zarar sun faru. Ni ne naku Sani Yakubu. Sannan kada ku manta ku yi mana like, ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Sai an jima.